fitarkan rubutu, fitarkan laya, fitarkan wai za a tara mutane su yi saukan Qur'ani ba ta kai suke ba dole da ka aikon nan suna bari da maka dabaran da suke suna yi kawo Qur'ani hanga Qur'ani masu saukan Qur'ani na ana yi ba ta kai suke ba ta wasu kai muqaddara ma da su karanta shi sosai daidai wa daidai wa rattilil Qur'ana tartila wa ya gaya musu su taru su sauke Qur'ani don biyan bukata ba shi manzo Allah bai yi ba fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala to me dai sa bukata ya biya qiyamul layl tashi cikin dare manzo Allah ya muna kowanne dare ubangiji Allah na saukowa sama na farko yana tambayanka akwai mai tambaya akwai mai bukata tashin biya maka bukata Allahu akbar akwai wanda ya zunubai yayi laifi da safe tashi yanzu na yafe maka ga wanga ka tashi kaje kana damun kanka da laya da rubutu wani ya tashan rubutun da shi ke kawo diabetes shi sa kai dewan iyayenmu kan su gane ya cutar da su akwai wanda duba wai kowace rubutun shekara ana bashi amma ba zukun zango da ya kai shi zuku dewan da suka sha rubutun na zukaye ne dewa zukaye domin da an ce Qur'ani ke ga ko yanzu da an wanke shi Qur'ani ne kuma ya zama ruwan sikiri yanzu ma masu rubutun su kuma sun fara 419 don yanzu maimakon yanzu ana ya ga danen na akwai problem ciki shi sa da ka juya no da ya gama taddawan shi zuba cikin gano shi baka ba rubutun masa kowane aiki yanzu akwai corruption bribery and corruption ciki ga cuwa-cuwa ga darga to kaji mala ya ce ba su iya ma rubutun ba ko da ma sun iya bukata bai biya kuma ku duba duk masu rubutun nan kaga rubutun malam kai kanka shi ka ji tsoro shi ka ce sunan aljadai suke zanawa to abinda bai da asali haka ne abinda bai da asali maluma suka ce ayi ba damuwa shi kaga cikin ayi ba damuwa ai da abinda aka fara ne an fara da cewa kamar haka ne kan kunga haka wanda maluma da suka jawaza shi da sun ce in ka bude haka duk inda ka bude kai dai ka zana ka sha suna ganin cikin da ikon Allah suna fata bukata ya mai haka aka fara da shiwo kaga wanga abin da suka ce a yi nan ba manzo Allah ya sa su ba sun yi kokarin su ne to kaga da suka yi kokarin su nan sha ka fara yanzu sha bude haka sha bude shi yanzu aka ba budewa ake yi ba da an rubuta Qur'ani kadan sha ga sunan aljannai ciki to da Allah me ya bude wanga kofar mugun aikin ga bid'a kun ga da bid'a yake to bari ba ku misali yanda abin ke farawa kun ga wala ya'uqa wa yagusa wane wa nasra ai da suka mutun nan mutanen kirki ne fa sannan kuma wayanda suka yi mutumin su suka ajiye nan ba su bauta ta musu fa sun ce bari mu yi status su mu ajiye akwai mai sallah akwai mai ziyara akwai mai zumunci akwai mai sallan dare akwai mai azumi akwai mai nagarta muna ganin sunnan she yana kara mu da me himma to tun daga wurin inji Abdullahi ibn Abbas yace tun daga yana kara himma she aka zo aka ce musu babu tun himma bane allolin kenan shi sa mafi yawa bid'an za fara nan wannan suka fara nan da alheri suke farawa da zuciya mai kyau suke fara amma karshe yake zama mai yanzu ya zama kafirci ba kafircin duniyan ga da ba bid'a ya fara ba duk wani kafircin duniyan ga bid'a ya faro shi abin da nake son ga muku karshe shi ne kuma na san wanga zaman ga ba za mu sake yi ba shan Allah ya sake hada muku wani Ramadani daban insha Allah dan Allah nasiha na shi ne kuna da challenges da yawa cikin rayuwanku abin da zai bar ku kare lafiya shine qiyamul layl kuma wani ya ce abin ba wasa bane dubai inda muke ta sallan ga a'a kaka doki namun ga ka ya bar ka abin ya baka tsoro wallahi ko 4:30 ka tashi ko dab da 5 minutes ma da sallar asuba raka'a guda ya ishe ka wallahi don manzo Allah na qiyamul layli da me da raka'a guda in kaga kana da lafiya ka move ka je raka'a nawa uku in kaga kana da lafiya ka move ka je nawa 5 in kaga kana da himma ka move ka je nawa 7 ya kamata koyaya akwai me akwai wutiri duk abin da kake so gaya ma Allah
yi kuka ka gaya ma Allah, kai kuka ka ce ma Allah, Allah na kare nawa, in ba kai ba ban iyawa, Allah ban da lafiya, kai ka ba annabi Ayyub lafiya, Allah ka bani lafiya. Ya Allah, annabi Yunus da ya shiga cikin kunci ba wanda ya fidda shi she kai. Annabi Ibrahim da aka jefa shi cikin wuta, kai ka ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya Allah, lokacin da su Abu Jahl suka zo fagen Badar, ga sunan su 1000, su manzo Allah 300, ba wanda ya sauko da mala'iku she kai. Ya Allah, nawa bai kai nasu ba, ni ma Allah ka fidda ni cikin kunci na. Kai kuka in batun iyalanka ne ka gaya ma Allah, in batun lafiyanka ne ka gaya ma Allah, in batun iliminka ne ka gaya ma Allah, in batun sana'anka ne ka gaya ma Allah, in batun mayu ne da makiran zango ka gaya ma Allah. In wani ke damunka cikin sujjadan nan kana Allahumma kfinihi bima shit, Allahumma fulan wa fulan wa fulan wa fulan, Allahumma kfinihim bima shit, Allahumma a'inni wa la tu'in alayya, Allahumma ansurni wa la tansur alayya, Allahumma umkurli wa la tamkur alayya. Ka tagaya ma Allah da safi ka tashi kana tafiya lim, ka riga kai magani cikin dare. Allahu akbar. Zango in ba da kiyamul layli ba bai yi, ka gunna kallon ka mugu ne cikin dare ka gama shi da Allah. Kiyamun lalle saukari lafiya. Shi yasa wanga shine nasiha na karshe. Ina roƙon ubangiji Allah duk kurakuran da muka yi, domin bai wa mu zauna ba mu yi wani kuskure ba. Ya Allah ka yafe mana zunuban duka baki daya. Ya Allah ka yafe mana zunuban duk baki daya. Ya Allah, zai yi cikin maganganu ko mu yi sabkul lisan, ko kuma cikin bada bayanai ka iya ka bada wani bayanin kuskure, to duka ba daga Allah bane, gajiyawa mu ne. Inda ko muka yi daidai ba iyawa mu bane, ba gwaninta bane, daga Allah ne. Allah ka saka muna cikin mizani. Ya Allah, wanda suke neman mu